subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora. Innalillahi wa inna ilaihi raji'una. Wasu da ake zargin cewa 'yan Boko Haram ne sun shigo wani ƙauye sun kashe mutane da dama. Yayin da masu rai don kuma sannan hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu za mu san ku yadda abin ya kasance tare da 'yan bindigan da kuma dai wa'annan mutane masu rari don ajiya kai wannan al'amari sai kuma waɗanda aka samu aka ɗebo gawakinsu a cikin daji yayin da wato dai wasu daga cikin matasa suka nuna jarumta gajiya dajin suka ɗebo wannan gawaki a gama sallah in zai ga rahotannin domin ku ji abin da ya wakana. Bayan mummunan hare-hare da wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne na Boko Haram suka kai na ramuwar gayya kenan zuwa ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa jihar Yobe. An shirya binne gawarwaki 37 daga cikin 87 da aka kwato daga wurinsu a safiyar yau. Mataimakin gwamnan jihar Idi Barde Gubana shine zai halarci jana'izar a madadin gwamnan jihar Mai Malabu ne wanda yanzu haka yake can kasar waje. A cewar majiyar tsaro daga jihar kenan ajiye gawarwaki 37 a masallaci a babban asibitin Babangida yayin da ake shirin yi musu jana'iza a fadar sarkin da ke garin Tarmuwa. Idan za a tunawa 'yan Boko Haram sun kai farmaki garin Mafa ranar Lahadin da ta gabata da karfe 4 na yamma lokacin da ake shirin kammala sallar magariba kenan a wani masallacin da suka bude wuta kan waɗanda abin ya shafa bayan sun raba tsofaffi da makiyaya da kuma jama'a. Tumadilla masu saurare idan kuma garzaya zuwa jihar nan dai ta Katsina nan ma sai da mace muku innalillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin ke samu rahotannin cewa wasu daga cikin 'yan bindiga su shiga har jihar nan ta Katsina zuwa wannan babban birnin nan nasa na Kurfi yayin da suka sace wata uwa tare da 'ya'yanta a cikin 'ya'yana ta kuma har da wasu kwallon jarirai guda biyu sababbin haihuwa. Wannan al'amari ya yi matuƙar ruɗa al'umma. Masu wurare idan kuma ka dawo zuwa ƙasar ta Najeriya kai tsaye zuwa fadar Bola Ahmed Tinubu fara ku ji abin da yau kana bayan da aka wallafa cewa tabbas halin yanzu Bola Ahmed Tinubu da shi da kashe Shatima ba sa ga maciji. Masu wurare amma dai yanzu ƙarshe nan domin ku ji yadda aka yi gaba ta ɓarke tsakanin Bola Ahmed Tinubu da kuma da kashe Shatima. To nan kuwa fadar shugaban kasa ta musanta zargin da ake na rashin jituwar da ke tsakanin shugaban kasa da Bola Ahmed Tinubu da mataimakin sa Kashim Shatima inda ta bayyana cewa dangantakar shugabannin biyu na nan da karfinta. Babban mataimaki na musamman harkokin yada labarai da sadarwa ga mataimakin shugaban kasa Stanley Nkocha ya sanar da hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a bikin cikar shekaru 58 na mataimakin shugaban kasa Kashim Shatima. Sanarwar ta da cewa Kashim Shatima wani muhimmin bangare ne na gwamnatin Tinubu inda yake baiwa Tinubu cikakken goyon baya da kuma kwarin gwiwa da yake watsi da ta rashin jituwa tsakanin Tinubu da Shatima. Nkocha ya sake nanata biyayyar Shatima ga shugaban kasa Tinubu. Turkashe ambaliyar ruwa sakamakon wutar lantarki ya fara yawa a ƙasar ta Najeriya yayin da kana wulawa Tinubu da suka dokar ta ɓaci ko da ta kwana. Hukumar samar da wutar lantarki ta hanyar kimiyyar ruwa ta buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya kafa dokar ta ɓaci kan ambaliyar ruwa domin sauƙaƙa ayyukan gaggawa na kare rayuka da tattalin arziki a yankunan. Manajan daraktan hukumar Alhaji Abubakar Sadiq Yalwa ya bayyana haka ne a yayin wani taron manema labarai kan mummunar ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar nan. Ya ce tantancewar farko da jami'an hukumar suka yi sun nuna gagarumin tasirin ambaliyar da suka hada da lalata gado ruwa 634 da kuma gonaki kusan 30,000 a jihar Benue da asarar gidaje 6,959 da kuma gonaki kusan 10,000 a jihar Kebbi tare da asarar rai guda. Yalwa ya kuma bayyana cewa mutane 6 a cikin 7 ne suka ɓace bayan iftila'in ambaliyar ruwa a ƙananan hukumomin Mashego da Magama na jihar Neja inda aka tabbatar da mutuwar su. Yanzu kuma sai batu game da al'amarin man fetur wanda ake sa ran a gobe ko a satin nan za a iya ƙara wato dai farashin man fetur yayin da wasu gidajen ma Najeriya sun ƙara kuɗin man fetur ɗin musamman daga NPC yanzu ga watannin ku saurara. Gida ita dai matatar man fetur mai fitar da gangar mai 650 a kowace rana kuma mafi girma a Afirka an yi alkawarin za ta sauƙaƙa tsadar mai da kuma dogara da man da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje.
Kamfanin man fetur na ƙasar NPC ne zai fara sayan kayayyakin Dangote, kuma a halin yanzu wakilan NPC na can a cibiyar sarrafa man fetur ta Lagos domin sauƙaƙa jigilar kayayyakin. A jiya ne Aliko Dangote, shugaban matatar man, ya ziyarci masana'antu don sa ido kan mahimmancin abubuwan bayan tsaikon da aka samu sakamakon karancin danyen mai a baya-bayan nan. Masu wayar da wannan makawa ƙarshen labaran namu ne, sai mu tara a cikin labaran namu na jama'a. Masu wayar da fatan cewa kuna jin daɗin labaran namu kawai da shi. Masu wayar da ku subscribe, tare da mana alamar ƙarasa da huwa, domin samun labaran namu nan gaba. Mu huta lafiya.